Wata shiga da manyan jaruman Kannywood suka yi ta tada hazo saboda sun yi shiga cikin ƙeshi da walwala. Suna nan suna ta annashuwa wurin ɗaukar wani ƙayataccen fim da ake ɗauka a wannan masana'antar. Shigar ta tada hazo inda sun yi shiga cikin kyawawan tufafi inda suna ta nishaɗi tsakaninsu. Wannan shiga ba ƙaramin tada hazo ta yi ba, ana ta maganarta a social media. Shigar nan ta yi kyau sosai inda aka gane su suna ta raha, suna wasa da dariya a cikin irin wannan shigar. Escape. Okay, escape. Bari rubuta shi ne ma. Yeah, what is? Ga shi ne ma a wannan da ake. To yawa shirwa nake ji kamar ni. Shi ne? Ribi nan ne. A'a ba. Okay, din. Wanda suka din nan ne. Na gane me take nufi. Wannan ma mun ga. Na ma gane wakan da take Kun nufi. gane rawan mun ga wanne ne? Me haka? Abin nan. Din. Din. Kun gan shi? Ba tana. Yawa shi ne. Shi. Dam dam sai. Rabbana ya tsare ki ya cika dukkanin burin ki gaba ɗaya kin zamo taurari